ya ga wani yana irin wannan sallah. Baba shekara ka nawa kana irin wannan sallah? Ya ce ni shekara ta 40. Ya ce to shekara ka 40 baka taba sallah ba, da ka mutu kuma da a wani addini ka mutu. Shekara 40 baba na sallah irin wannan kake to baka taba sallah ba, kuma da ka mutu kana wannan sallar to da a wani addini ka mutu. Allah bai da fayil ɗinka. Jama'a waɗannan nassoshin aka dube su ba su isa su ta mana da hankali a koma a koyi sallah annabi ba. Kun ji abin da ya dami Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya gama karantar da almajiran shi littafin at-targhib wa tarhib. Yace to ai ba falalar ba za a ci ta ba sai an yi irin sallar da annabi. Yau tun yana sallah a ƙasa har ya kai yana musu a minbari. Tun yana yin sallah a minbari har ya zama akan abin hawa annabi ya nemi musu sallah.